Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yanzu kuma insha Allah rabbi zan yi mana bidiyo akan yanda za ka yi tax na Facebook. Na so in ɗau abin a layi to amma ta gaskiya babu space a yanzu haka wanda zan iya soma da na Play Store kuma Play Store yana ɗauko application ɗin. So da farko dai in ka zo za ka hau kan tax ɗinka na Facebook gashi nan kamar yanayin wancan ne yau ga nan na tax guda ɗaya nan da awa ɗaya zan iya gama ta gashi nan insha Allah rabbi ga yanayin danna. To in ka tashi shi yanzu yanda yake in na danne shi gashi nan in na kwafi link ɗin je ni sai in yi following ɗin page gashi nan shi kuma in na tashi misali zan iya yin wifi kamar dai normal kamar yin wancan ne gashi nan na tafi zan yi gashi nan ya tafi da ni Facebook ɗina. Yau gashi nan kun ga wannan yana neman liking ne to gashi nan sai in danna liking na page ɗin su gashi nan sai in yi screenshot. Yi minimizing application ɗina na Hawkit. Gashi nan sai in ɗoro hoton baya da wahala sosai wannan gashi nan kawai in dangwalo hoto nan sai in sa username ɗina na Facebook. Yau gashi nan kawai sai in yi upload tax. Gashi nan na gama tax ɗina na Facebook following shi ma baya da wahala kuma in ina so ma zan iya ƙara generating ɗin wata daban. Da Allah in wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka dan yi mana subscribing. In Allah da zan yi mana bidiyo na gaba akan yanda za ka yi wani tax ɗin kuma daban akan Hawkit. Na gode.